Labari da ɗumi-ɗuminta, an samu nasarar kama wani mutum da ya jima yana yaudarar mutane da cewa shi babban soja ne a nan jihar Kano. Duba da cewa an kama shi ɗauke da kaki, sojoji da kuma bindigogi da alburusansu gabaki ɗaya. A cewar wani mutumin sojan gona wai ya daɗe yana yawo daga kan wannan titin zuwa Jami'ar Bayero, yana zuwa yana karɓan cin hanci da rashawa daga hannun jama'a da sunan cewa shi jami'in soja ne, mai mukami kaftin ne shi. A cewar wani wanda kamin sojan karyan nan ya fara, a kan idonsa wannan soja na karyan na zaune a nan anguwan Dambari, ya koma dai yana ci gaba da damfaransa jama'a a inda yake sa kayan sojansa masu ɗauke da suna MA Ibrahim a jikin sojan na bogi. Ya shiga hannu ne bayan da ya je ofis ɗin Esba, shi ya kewato daga nan ne wata shi ta gane shi, shi ta nuna shi, aka yi ram da shi. Za mu ci gaba da ɗaura muku labaranmu da ɗumi-ɗuminta daga zarar mun samo. Kuma in yau ne farkon ziyartar ka wannan gidan TV mai suna Nakairo TV, da mu so ku danna mana lakin da alaman kararrawa kamar haka. Hakan shi zai samu mu ci gaba da nemo muku rahotanninmu masu gamsarwa kamar haka. Duba da cewa irin wannan abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu na Najeriya shi yake sa ake zagin Najeriya, cin hanci da rashawa ya yi yawa a cikin ƙasarmu na Najeriya. Don haka shugabanni ya kamata a tashi a saya a bincika menene yake faruwa da mu, a yi maganin irin wannan matsaloli. Masu sauraro ku ɗan dakace mu, shi kuma mun bincika za mu ci gaba da kawo muku sauran rahotannin kamar haka.